Akwai wani abu da yake trend a social media. Kamar ana cewa Auta MJ zai ƙara aure, haka ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Auta MJ bai suna na Abdul Gai, ko zan sanin sunan ka? Ka riga ka faɗa ai ka ce Auta MJ boy, to kuma to Auta MJ boy. Tambaya ce guda biyu nake so amma. Allah sa na sani. Akwai wani abu da yake trend a social media. Kamar ana cewa Auta MJ zai ƙara aure, haka ne? Mana menene? Da gaske ne? Okay. Ƙarya ne. Yaushe ne ranar bikin naka? Ran Juma'a. Juma'a dai kowace Juma'a ai Juma'a ce kawai. Yau muna Alhamis. Watakila Juma'an gobe ne, watakila ta zuwa ce, watakila ta ba dai ba sa wata Juma'a. A matsayinka na kamar ana cewa Hausa suna cewa yau jajiberin aurenka. Sai a samu wani mutum. Mature mutum sai ce Auta MJ boy zai baka miliyan 350. Ka fasa auren nan na gobe zai aure ta, zai baka 350,000 miliyan. Za ka iya fasa? 350,000 miliyan zai baka ka fasa aurenta. To ai na gani ma dai mai kuɗi ne ko? Nan mai ka gani? Nawa ne nan din? Daloli ne ko ba daloli ba ne? Ai wannan kamar wanda ake sa a fim ne, dala ɗaya ne. Wannan ne dala ɗaya da idan ka ya makance ne. Na ce za ka iya fasa ko kuma da ka iya fasa duk miliyan 100. To ai ina da kuɗi ba, kaga ba kuɗin da za a masu tsorata ne, ai ba ni wani kuɗi ne za su zo tsorata na har in sai da soyayya. To aure ma fa kake nufin in sayar. Me yasa duka kai da yan garuruwa daban ka zo azara kai aure?